sarkin ungo mai tambarin laula ga sannu bazulu mai shirgogo har alaye da sabu a samun sun zamar mun bango dan isar su ka so ni ma'aiki har ka ce min ungo sai ka ce min ungo har auliya ku ina roƙonka a ƙara samun suma ka dubai gun manzan Allah sun fi sansa da suma jana tijjani da diyali mazajen fama shehu na barhama ya ce da annabin muka girma da annabin muka girma baye kamar ka a wannan karni sidi banga ya kai ba kunya da kaunar manzan Allah ban jika ya gini ba maulan mu sidi sharif sani abadan ba zan yi faɗa ba Allah ya kara cika ka da sirrin shugaba mabuba ya shugaba mabuba assalamu alaika ma'aiki girgidan alfarma assalamu alaika karimi kula da inda da girma assalamu alaika gurin zuwan dukan mai nema assalamu alaika ka so ni inda da girma kaunar ka ne a cikin raina kullum take da faɗi sunanka in na jiyo shi sai na ji rayyana ta zumuɗi bai za na je hakin mamudu sanni daɗin daɗi in na tuno kalamun ce sai in ji na da kauri kai ne kadai ne abin san Allah ni ba zan yi faɗa ba kai ne abi ka a huta ga dashir ba zan zato ba kai ne akika a daɗe duk mai jaye je ya yi duba mai san ka dai ya dace na ji ban ji ya kai ba na ji ban ji ya kai ba sunanka ya shiga sunan Allah ya abin san kowa siffar kama haka zance sun madana ta gyaran saiwa zancen kama haka zance mayan dikuna bajawawa babinsa sai an bi kagata na ka karan baiwa ko shahada za ka faɗa manzanmu ne ya cika ta ko ikama za ka biya manzanmu ne a samanta ko zamanta shi yana rantse sai da shi za ka furta dole babar naki na ce sai da kai za huta sai da kai za huta dama ka ce in faɗa kan gaya musu ba kamar kamurabbi kowa ya daina bulayi ga hanya guda madaludi kaunar ka ke sa Allah ya rahama in an buɗe bibi ko duniya ko ran ashari mu mun rike gaba dadi mun rike gaba dadi tunda Allah ya zazzabe ka ban ji yayi gwani ba banda kai manzan Allah ban san wani kanan ba ga annabawa manzanni maganar ku je ku yi duba waye ilahu ya so shi soyayyarsa bai ki faɗa ba haji bai ki faɗa ba waye ilahu yake so soyayyarsa bai ki faɗa ba waye ilahu ya bibita kan komai mai duba waye ilahu ya ce masa ni na baka ce tan kowa waye ilahu ya bawa koman sahaba kai aiwa waye ilahu ya ce masa na rantse da kai rantsaiwa waye ilahu ya sauwa mulkin samiyo ganewa waye ya zo da farilla har sunna miyo ganewa waye ya zo da hadisi qur'ani miyo dubawa waye ya ce abi Allah har Allah ya je gunkowa waye ya ce sai an bi Allah har mazan ku da mata waye ilahu ya ce masa ka isar yanawa in banda manzan Allah mai matsayin da ba mai nema naji ba mai nema ya rabu salli alal mansubi ka daddada masa girma bilkarami wal judi sa sirrin ya zama manfira dan sayyida